To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'ar ke sauraron mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a gaskiya musiban gaske ta same mu a kasar Najeriya a gidan maulan mu Sheikh Usman Dahiru Bauchi wasu almajiran Sheikh Dahiru Bauchi da suka zo akai wazifa da su aka yi zaman hailala da su a bimana jiya kenan ranar juma'a wai yau da safe Sheikh Dahiru Bauchi ya sallame su su wuce gida sun kai hanyar plateau aka yanka su kaman yankan rago aka yi musu irin wannan yanka kaman yankan rago shi yasa jama'a gaskiya babban musiba ta same mu sosai amma muna tare da Malam Garba kan ya koro mana ya abin ya faru ya ya faru jama'a ga dan video din su da za ku gani ga sunan To jama'a akwai video din da Sheikh Dahiru Bauchi ya nuna mana an samu gawan har ya nuna mana akai musu sallan gawa amma kan haka kamin mu kai wannan video muna tare da Malam Garba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Malam Garba wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sarki zaki barka da wannan lokaci barka ka dai Malam Garba mun samu labari musiban da ya faru a gida almajiran wasu daga cikin almajiran maulan mu Sheikh Dahiru Bauchi yau an yanka su an kashe su ya abin ya faru ya ya faru har wannan illa wannan musiba ta taso mana na'am eh auzubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari lazim bismillahir rahmanir rahim kullu nafsin dha'iqatul maut alhamdulillah kamar yanda ka gani ka samu muka aka samu labari lalle hakika wannan lamari ya faru kamar yanda duk shekara Maulana Shehu yana kiran gagarumin taro na zikiri wanda ake yin sa farkon juma'a na Muharram wanda aka gayyato jama'a daga jihohi daban-daban na Najeriya kudu da arewa da koyina a zo a haɗu a nan zawiyar Maulana Shehu Bauchi a haɗu a yi zikirin Allah a yi hailala sannan bayan nan a yi addu'o'i wa magabata a yi addu'o'i wa kawunanmu da 'ya'yanmu sannan a yi addu'o'i wa ita kanta ƙasarmu Najeriya da duniya baki ɗaya saboda a tari shekaran da kalmar la ilaha illallah kamar yanda Allah yake faɗa cikin hadisin manzo Allah sai faɗa ta bakin Ubangiji a hadisin Qudsi inda Allah yake cewa la ilaha illallah khisni man dakhala ismi amila min azabi to shehu yace saboda wannan hadisi muka sa Najeriya cikin wannan katanga na la ilaha illallah saboda samun zaman lafiya to wayannan bayan Allah da wannan hadari ya rutsa da su hakika bakin mu ne mutanen kwara tem ne sun zo an yi wannan zikiri da su mota ne homa guda biyar to kasantuwar jiya an tashi a wannan zikiri sai zama ba hali su kama hanya saboda akwai rata sosai tsakanin Bauchi da garin su sun suka tashi za su yi tafiyan dare saboda haka sai aka yanke shawara su kwana idan suka kwana wa shagari aka yi sallah asuba sai su san mako su kama hanya to haka ya kasance bayan tashi a taro an yi addu'a suka kwana da safe suka yi ban kwana da Maulana Shehu suka kama hanya to dama hanyar da ya zama mahaɗa dai bar in ka bar Bauchi za ka samu Jos ne wato jihar Plateau to sun je jihar Plateau ina tsammani ko wajen gara biyu ne da yake yanayin yadda garin yake dama kuma akwai ƙarƙarar rashin zaman lafiya to a hanyarsu na komawa sun bi bypass ta wajen gara biyu ba ma wajen gari ba ne a cikin gari ne shine su wayannan ta'adda suka tsare su suka tarwatsa su aƙalla cikin mota biyar din nan sun kai mutum 90 da wani abu gaba ɗaya adadin su a cikin wayannan motocin to bayan sun tarwatsa su ɗin da ya ciki shine suka kashe ana jina da kyau ana jinka sosai bismillah to bayan sun tarwatsa su a ciki dai sun kashe mutum an yi sallan janaiza da zu kalifan gidan shehu musaddu na jos ya yi an yi sallan ga wakil mutum 26 sannan akwai mutum 14 suna asibiti kamin ka ci gaba kai batun an yi sallan gawa jama'a don Allah ku duba gaskiya an samu sallan gawan jama'a ku ga sunan lokacin da ake musu sallah
kamu mu ci gaba yi hakuri yanzu an tsaya an cimma nasarar cewa za a yi musu sallah kamar yadda kake gani shehi gashi nan za a yi musu sallah khalifa sheikh dayib mushaddid shine zai zagori sallar su wanda akwai kakakin majalisa na tarayya da kuma naibin limami duk a ciki gashi nan ana musu sallah to jama'a sallan kenan ga wanda aka samu kenan malam garba kace mutane nawa aka samu an yanke an musu sallan mutum 26 sannan an samu mutum wajen kaman guda 14 suna asibiti wanda suka samu munanan rauni na'am eh zaka suna asibiti eh an samu wasu wanda suka lafiyayyu kaman mutum 10 haka su ma 14 zuwa 15 wanda su ba abin da ya same su. To amma ina zuwa malam garba to eh muna ji sannan kuma akwai wanda har yanzu ba samu gawan su ba kuma ba same su dai haka live ba ana ta kokarin da cikin binciken su saboda da yake ka san lamarin da ya faru sun firgita su sun kawo musu hadi ne saboda haka wasu sun samu sun watse shine su kashe wani a ciki to a dai halin da ake ciki kenan yanzu. To amma ina zuwa malam garbai to yanzu mutane kamar wurin 90 an samu gawan 21 sa'annan wasu kuma na asibiti 26 an samu gawan 26 akwai guda 14 suna asibiti to guda 14 daga asibiti sauran ba gansu ba sannan akwai guda 14 zuwa 15 wanda suna nan su ba su samu rauni ba na'am san da yake sun tarwata su ne to ana nan dai ta kokarin yanzu tattara sauran insha Allah dai muna tsammana ko wanda Allah ya kubutar da su amma ba su riga sun shiga hannu ba wanda da zarar sun shiga hannu insha Allah za mu yi bayani wa mutane halin da ake ciki insha Allah masha Allah to amma yanzu malam garba yanzu wani irin mataki za a doki akan wannan kashi da aka yi kuma ga babban gida kamar irin gidan maulan mu shaɗai rubuci wani irin mataki aka doki ko mataki za a doki eh to mu kamar yanda kowa ya san mu ya kuma san irin koyarwa irin namu na dariƙa da faida musamman gefen hadarin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi mutum ne mai san zaman lafiya wanda kusan a tarihin Najeriya ba taɓa samun wani malami wanda ya kai shi san zaman lafiya da kwanciyar hankali ba saboda haka duk wani abin da ya shafi fitina ko tada hankali shehu ba ya ciki su kansu gwamnati sun sani jama'an ƙasa sun sani shehu mutum ne wanda yake da tarihi cikakkiya na zaman lafiya tsawon da awansa da ya yi sama da shekara 70 kira ne zuwa ga Allah ita kanta jihar Plateau din shehu ya shiga wurare lungu-lungu saƙo-saƙo ya musuluntar da mutane saboda haka shehu yana kira ma dukkan ƴan uwa mu kwantar da hankali mu yi haƙuri insha Allah ana ta kokarin tuntuɓa yanda ya magana a gwamnatance a koka musu saboda shi kullum fitina ba ya da amfani kuma duk wanda ya maka ta'adi sai ka bi ta hanyar gwamnati tunda akwai gwamnati kuma ana kokarin yadda za a tattauna da su a ga an bi kadin haƙƙin rayukan wannan mutane haƙiƙa duk irin abin da za a yi ba za a dawo da rayukansu ba amma dai ba za a sha da haka ba amma shehu yana kira ma dukkan sauran ƴan uwa cewa kada su kuskura su yi wani abu na tashin hankali a zauna lafiya a yi haƙuri kuma waɗannan bayan Allah sun yi shahada saboda kowane mutum yakan tafi ne akan hanyar sana'arsa sun zo ne sun bar garinsu ne da iyalansu da iyayensu sun zo ne su girmama kalmar la ilaha illallah
wanda ita ne kalman da tafi kowace kalma daraja ita ne annabi ya ce fiyayyen abin da na faɗa da annabawan da suka faɗa kamun ni ita ce la ilaha illallah to kuma sun zo ne dan ita jiya waraka bana nan ana ta kalman shahada da su la ilaha illallah to ashe suna jaddadawa ne suna jaddada imanin su ne na shirin tafiyar sadda ubangijin su saboda haka mu muna musu munna wannan sun shahada yau da safa ma sun yi lazumin safa sun faɗi la ilaha illallah muhammadu rasulullah kafa dari dari a cikin aikin su na dariqar tijaniya saboda haka dai rashin rai ba dadi amma ba da haka ba za mu taya su munna ne saboda sun shahada muna kuma addu'an Allah ubangiji ya musu gafara su wanda suke kwace a asibiti ba lafiya muna addu'a Allah ba su lafiya su kuma wanda suka aikata wannan aika aika to suna nan tare da ubangiji yana kallon su kuma Allah bari kyale su ba shine wannan bayani a takaice insha Allah to amma malam garba wato a takaice ba a san wa'anda suka yi ba kenan eh to abu ne wanda ka san baraka ce ga wanda suka aikata ba inda dai dama an san jihar Plateau ta yi kaurin suna wurin tashin hankali wannan sun sha tare matafiya hanya suna aikata irin wannan aiki ba wani sabon abu bane a wurin su saboda haka wannan binciken hukuma shine zai tabbatar da haka amma dai kamar da na ga maka ana tattauna da hukumomi akan lamarin kuma insha Allah dai wani abu kai da izinin Allah to jama'a masu saurara insha Allah kun ji saqon da mulana Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa sa'annan wanda ke magana na kusa da Sheikh Malam Sheikh Dahiru Bauchi kenan duk ta yanda muke samu muna samun information da shi hatta za mu magana da Sheikh Dahiru Bauchi shike zuwa wurin sa muke samu muyi amma da ikon Allah shine Malam Garba da ikon Allah jama'a ababan da ke ciki za mu kawo muku labarin duk ababan da ke ciki kuma insha Allah wa Sheikh Dahiru Bauchi ya ce kowa ya samu ya kwanta da hankalinsa kan adagarai amma addu'a za a yi musu wai sun yi mutuwan shahada shi yasa insha Allah sauran kuma da ba gan su ba muna roƙon Allah Allah sa su kuma mu same su da ransu insha Allah in Allah so ya yarda to Malam Garba ina gani mun gode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna godiya sarki zaki Allah ya saka maka daliri a kwantar da hankali babu butura ba tashi hankali kowa ya hakuri kuma insha Allah gwamnati ana nan ana ta bin abin a hukumance don a magance shi insha Allah masha Allah mun gode sosai Malam Garba assalamu alaikum mun gode yanzu an tsaya an cimma nasarar cewa za a yi musu sallah kamar yadda kake gani shehi gashi nan za a mu sallah khalifa Sheikh Tayyib khalifa Sheikh Tayyib Mushaddid shine zai zagori sallar su wanda akwai kakakin majalisa na tarayya da kuma naibin limami duk a ciki gashi nan ana mu sallah Allah Akbar.